Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da karawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sabon shirye-shiryen da zarar mun dora. Mun gode masu sauraro. Mayakan Boko Haram sun ci karfin wani sansanin sojoji a yankin arewa mai nisa na jamhuriyar Kamaru, inda suka kashe soji 7 tare da raunata da dama, a cewar majiyoyin daga yankin. Da misalin karfe 4 na yammacin Asabar din nan ne suka kai samame sansanin sojin da ke garin Segme dauke da makamai a cikin ayarin motoci 6, wasunsu sanye da kakin sojin Najeriya. Bayan an kwashe sa'o'i ana gwabza fada ne aka kashe kwamandan sansanin da wasu abokan aikin 6. Ƙungiyar Boko Haram da tsaginta na ISWAP sun zafafa munanan hare-hare a kan jami'an tsaro da fararen hula a yankin arewa mai nisa na Kamaru. A cikin 'yan shekarun nan ne 'yan ƙungiyar yankunan da ke iyaka da Najeriya da ke makwabtaka da Kamaru ma ba su tsira ba, sun kuma tsawaita sace fararen hula musamman mata da yara. Yaƙi da mayakan Boko Haram da ISWAP ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 36,000 tun da aka fara shi a shekara ta 2009, kuma ya yi sanadiyar raba mutane fiye da miliyan 2 daga gidajensu. A tsakiyar watan Yuni ne ƙungiyar Boko Haram ta tabbatar da cewa an kashe shugabanta Abubakar Shekau a wata arangama da ƙungiyar ISWAP. Fatanmu dai ya hayu ya ƙayyimu ka ƙara zonan mana da arewacin Najeriya lafiya. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, muna so ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sannan ka manta mai sauraro ka danna mana alamar liking domin ta hanyar haka ne kawai za a ƙara mana ƙwarin gwiwa ka maka sabbin shirye-shirye. Mun gode da zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Magic TV.